Amaryar lalle, sanda amaryar lalle. Falala kan falala ta Larabawa suna arzawar yawmul Juma'a. Kai dai bari kawai fandansi, kyan farin ciki a yi shi da guda. Ai farin cikin neman Hafsat sai na ji kamar ya zarce na guda. Jama'a iyalan Alhaji Jibril Husaini ne da na marigayi Alhaji Salihu Abdullahi tare da na Malam Idris Abubakar suke farin cikin gayyatar dandazon al'umma zuwa daurin auren santalan yayansu. Ango ka sha kamshi, Abdulhadi Salihu Abdullahi da amarya yar lalle Aisha Jibril Husaini. Ga kuma a ruhin ango Tahir Idris Abubakar tare da amarsu baki laifi Zainab Jibril Husaini. Za a yi gangamin shaida tabbatuwar wannan aure ne a ranar Juma'a 19 ga watan Yuni shekara ta 2026. Karfe 2 rana A babban masallacin Juma'a da ke daura da shataletalen military roundabout a birnin Kano. ku taho a hankali amma kar ku sake da wannan shagali. Wannan goron gayyata ne daga daukacin iyalan amare da angwaye.